da muke kai har yanzu. Hadith Anas ibn Malik anna Arabiyan bala fil masjid. Anas dan Malik yace wani balaraban kauye yayi fitsari a masallacin Annabi. Faqamu ilaihi sai sahabbai suka tasan masa. Faqala Rasulullah la tuzrimuhu. Annabi ce kada ku yanke masa fitsarin sa. Summa da abidalwin min ma'in fasubba alai. Manzo Allah sai sa aka kawo guga cike da ruwa. Annabi sai aka zuba. Wani hadisi bai rike maka wata hudu fa muna yi. Ya mafi wata hudu ba? Wallahi kuma wallahi a hakan wai ina kokarin fa sai na takaice fiqihun sa ne kar ma ya ja mu dewa in zan bi fiqihun dalla dalla sai mun shekara muna fassara shi wallahi alazim mala awwali haka ina takaice fiqihun da ke cikin sa saboda kowace gaba sai kaga akwai abin da ya kamata mu koya yanzu mun kula anan gaba da nake so mu tattauna shine maqasidush shari'a qaidatul masalih wal mafasid tatbiqatiha ad-da'awiyya akwai abin da galibi wanda yake karanta tafin maqasidush shari'a fanni ne mai zaman kanshi ba a addinin musulunci maqasidush shari'a in mun kula anan akwai abin da annabi ya koyar da mu shi wannan balaraban ƙauyen a bashi yayi fitsari mafsada ne ai rai mal abraman mafsada ne hana shin da sahabbai suka yi la tuzrimuhu kada ku yanke mar fitsari ma mafsada ne malafiyarsa da gangan jikinsa haka ne idan aka tada shi yana fitsarin zai wawwatsa fitsarin a cikin masallaci mafsada ne ba kaga yanzu an samu mafsada guda biyu mafsadar barnar da shi yake yi da mafsadar da za ta biyo baya sanadiyan barnarsa annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu sai ya nuna mana irtikabu akaffu dararain in aka samu mafsada guda biyu wannan barna ce wannan illa ce amma tsakanin biyu wanne yafi muni wannan tafi muni to kai wannan ba makawa yanzu shi wannan mutum ya riga ya fara fitsarin ya riga ya fara babu makawa ya riga ya fara tunda ya riga ya jika nan da fitsari a tashe shi ya wawwatsa fitsarin kaga yanzu ya zama ba waje ɗaya ɓata ba ya ɓata wajaje da yawa yanzu wancan barna ce wawwatsawan barna ce annabi sai ya ce a ɗauki barna ƙarama a bar barna babba kun gane sannan wannan shine fiqhun da nake so yau kuma mu tattauna kun ga mun samu shi a hadisin littafin ibn qayyim al-jawziya ilamul muwaqqi'in da yake ya fassara wannan hadisin sosai fa na daga cikin abin da ibn qayyim ya fassara sai a cikin ilamul muwaqqi'in mujallad na 3 shafi na 11 zuwa shafi na 12 yace min azami ma yustanbatu min al-hadith yace na daga cikin mafi girman abin da zamu iya koya a wannan hadisin at-ta'amul ma'al masalih wal mafasid shine koyon yadda kai mai da'awa kai almajiri zaka yi mu'amala da maslaha da mafsada ga maslaha ta zo ga mafsada ta zo yanzu ya zaka mu'amalanci wannan maslaha da wannan mafsadar abu yakan iya taso maka kana malami mai da'awa abin a tare da shi akwai maslaha a tare da shi akwai mafsada to ya zaka yi kun gane karatun nan ibnu qayyim yake cewa wa hadha faslun azimun jiddan yace wannan babin da muka ce zamu tattauna dogara da wannan hadisin da muka fahimta yace fasali ne babba da yawa daga cikin mutane musamman yace masu da'awa sun fada cikin rudani da rashin sanin abin da ya dace wajen aiwatar da kawar da mafsada da tabbatar da maslaha yace sai suka fada cikin wani barna da tafi ma da awar da suke yi mutum garin ya hana barna saboda wata maslaha da yake hangowa sai ya zama barnar da ya hana munin ta yafi maslaha da yake ƙoƙarin jawowa wani lokaci mafsada guda biyu suna tasowa sai shi mai da'awa ya ɗauki kawar da mafsada ƙarama amma ya bar mafsada babba tana nan tana wanzuwa zaman mu a garin nan ai mu clear example ne abin da ya jawo yaƙe-yaƙen da aka yi a cikin boko an ce akwai damuwa amma yanzu barnar da wannan abin ya jafi barnar bokon ba kun gane karatun to idan lokacin da mafsada ta taso ana ganin wannan abin fa barna ne barna ne misali a ciki akwai barna to amma yanzu idan aka ce ga wani abu da za a yi sanadiyan kawar da wannan barnar shi kuma illar da zai jawo yafi wannan barnar to a bar wannan barnar dan kar wacce babban ta taso an fahimci karatun shi yasa ibn qayyim ya ce dewa daga cikin mutane an sa su a cikin kunci an sa su a cikin damuwa
wajen ƙoƙarin a raba su da mafsada ƙarama kuma sai aka jefa su mafsada babba. Lokacin da kai mai da'awa ka zo kaga wannan abin barna ne, ka zo ga wannan abin fa matsala ne, wannan abin haram ne, to kafin ka haramta ka tsaya ka yi tunani, idan na haramta wannan abin me kuma zai biyo baya. Na gaya muku Ibn Qayyim suna tafiya bin Taymiyyah a Tatar, sai ga wani gidan rawa ana disco, ana rawa, ana cashewa. Ibn Qayyim ce akramaka Allah, babban malami ne kai, sun san ka shaka musu wa'azi. Sai ci kaga wayannan mutanen basiyawan su sha giyar su, barnar su kai ta shafa. Da yan fashi da makami ne, in muka hana su wannan fashi da makami za su koma. Da su yi fashi da makami su kashe mutane, da su sha giya su rawa ne fi sauki. Kun gane karatu? To Ibn Qayyim yace dole sai ka kula da wannan sosai. Ba daga an ce kawai annahyu anil munkar kawai sai ka zo ka ce wannan abu ba kyau a bari a dina, a ka tsaya ka yi tunani matuƙa. Ƙwaƙwalwar da Allah ya baka, inna ma yatadhakkaru ulul albab, ka yi tunani sosai. In na hana wannan mafsadar menene zai biyo baya? Yace fa inna shari'atu mabnaha wa asasiha, yace ita shari'ar musulunci maginarta da tushenta, yace an gina ta al hikmi wal masalih, kan hikima da maslaha. Shari'a duka kan wannan aka gina ta. Duk shari'ar Allah babu wata shari'a sai kaga Allah ya gina ta ne kan maslahar al'umma. A cikin maslahar kuma Allah ya gina wannan maslahar da hikima. Shi yasa idan Ubangiji ya jero bayanai suka ce inna Allaha azizun, me a gaban hakimun, da hikima fa Allah yake yi. Duk wani abu da kasan dan adam yana yi a rayuwarsa yana da mafsada irin nashi banda ibadar Allah. Komai da ka sani dan adam yana yi. Ibn Qayyim a cikin Sahiqul Mursala yace duk wani abu daga dan adam nayi yana da illa. Babu abin da bai da illa. Har tuwo da kishi na da illa. Tuwo ma na da illa. To amma da yanzu illar da yunwa za ta maka, da illar da tuwon da kake ci zai maka, wanne fi muni? Illan yunwa ya fi muni ko illan cin tuwo? Sai aka ce to kulu washrabu, ku ci ku sha, duk da musa akwai illa. Dan aka bar ku yunwa za ta muku illar da yafi illar da ke cikin tuwon. Me yasa ake hana mutum cin shinkafa ya samu diabetes? Cin shinkafa ya zama matsala ko bai zama matsala ba? Ya zama matsala. A hana ka shan siga ya zama matsala ko bai zama matsala ba? Ya zama matsala. A hana mai hawan jini cin gishiri ya zama matsala ko bai zama matsala ba? Mai ciwon koda hana shan gishiri ya zama matsala ko bai zama matsala ba? Tuwanka da kake ci ne zan maka matsala. Amma da a ce ka zauna da yunwa sai a ce ka ci tuwon, tunda illarsa ta fi sauki akan illar zama da yunwa. To shari'ar musulunci duka Ubangiji haka yi ta. Yace kuma sannan a ciki yace abinda Allah ya kira shine masalihul ibad, maslahar bayin Allah din. Farko Allah madaukin sarki shine mai fa addinin, shine mai shari'ar, ya duba maslahar bayinsa ne fil ma'ashi wal ma'ad, a abinda za su rayu a kuma makomarsu a lahira. Shi Allahn addinin nashi ne, bayinsa ne, amma Ubangiji ya dinga duba maslahohin bayinsa wajen rayuwarsu da kuma wajen makomarsu a lahira. Sallah da zaka yi sai Allah ya ce in kai sallan asuba da rana kuna fita neman abinci, Allah sai baka tazara mai nisa na kar a ce kai sallah karfe 9, kai sallah karfe 11, kai sallah karfe 12, sai aka ce a duk wannan kar kai sallah, ka je ka nemi abinci. Yanzu tazara da aka ba maslaha na rayuwar mu bane? Daga nan sai aka ce kai awa 2 ba kai sallah ba ko awa 3, sannan kai la'asar kana yi, lokacin neman abinci ya dan fara maka sauki, sai aka ce idan ka koma gida da magarba an san ka gaji, Allah ya ce kai raka'a 3. Tunda ka huta kuma dare ya fara, daga nan bacci zaka yi, sai aka ce kai raka'a 4, tun daga nan bacci zaka yi. Ka tashi sallan asbahi an san a jikinka a mace yake, dan da bacci a idan ka kadan sai aka ce kar kai 4, 4 zaka shawala, kai 2. In kai 2 ma ka koma ka kwanta an ka ga dama. Hadisin da yace bacci bayan sallar asbahi yana ja talauci, hadisi ne munkar, amma sai dai ka hanka asara da kai azkar da yafi, ba wajibi bane. Ibn Qayyim ya ce mun kula, Allah madaukin sarki ya tsara kowane abu. Allah yana duba rayuwar dan adam na abin da zai ci, ya zai rayu da kuma ya zai rabu da Allah lafiya, kuma ya zai gina lahirarsa. Shi yasa yace wahi adalun kulluha, dukka shari'ar musulunci ka kula yace cikakke da adalci, wa rahma da jin kai gaba daya, yace masalih kulluha gaba dayan ta maslaha ne. Babu wani gurbi na shari'a musulunci zaka samu babu adalci cikinta, babu rahama ciki, babu maslaha ciki. Abu guda uku na Ibn Qayyim yace duk shari'a musulunci ta hana, ta hada adalci, ta hada rahama, ta hada maslaha. Wannan shine ginin addinin musulunci. Wani sai yazo yanzu yake so ya hana maka wannan adalcin da aka maka,
kar ka bashi kofa ko malami ne da sunan da'awa Allah ya maka adalci kan wani abu sai yazo yake so ya hana ka wannan adalcin to shi mushi kofar yazo yake so ya hana ka rahamar da Allah ya maka jin kai sai yazo yake so ya cire maka wannan jin kan bai da wannan kofar a musulunci yazo ga maslaha Allah ya baka yake so ya ja maka mafsada cikin maslahar da Allah ya baka to shi mushi kofa mutane da yawan daura su kan abu da sunan addini suna ta shan wahala alhali Allah bai daura musu ba shi yasa Ibn Qayyim ya ce in mun kula shari'ar musulunci ta kula da ba a yadda a fidda mutum daga adil zuwa aljur ba Allah ya wa bawa adalci to ba yadda ka fidda shi daga adalcin Allah kai shi zuwa zalunci ba a yadda ba yadda Allah ya masa adalci ka masa adalci abu na biyu ba yadda ka fidda mutum daga rahamar da Allah ya masa zuwa rashin rahama ba Allah ya mai rahama Allah ya mai jin kai ya bashi komai da sauki kai ka zo ka daura mishi ababan da a ciki babu tausayi babu jin kai da sunan ibada in Allah bai yadda ba daura masa ba shine Allah ya kawo abu da maslaha kai kar ka zo ka hada shi da mafsada a kowace ibada fa wannan abin na shiga fa a kowane babi yanzu mutumin da za a bashi sallah a ce dan girman Allah a daidai da ka a dubu ka ga mun wannan a baka ibada a ce a ko da aka bata wata nafila wata na neman miji aka ce wai za ta yi kwana 100 kullun za ta yi raka'a 100 na kwana 100 raka'a nawa kenan dubu ba tace idan ta yi raka'a 50 wallahi da ƙyar take tashi nace dama Allah bai saka ki ba wannan zai saka ki ya zaki tashi dama sai ta yi jinya ta yi jinya raka'a 100 ba zaka ta fara bayan isha'i dab asuba jan fara kiran asuba tana raka'a na 80 da za ta yi ta sauyi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kafar ta ciwo cinyar ta ciwo hannun ta ciwo bayan ta ciwo ko ina ciwo kuma an ce da kwana 100 za ta yi kamun ta samu miji na an yi exhausting ɗinta to yanzu wannan kaga an ce daga maslaha zuwa mai mafsada an haramta mata rahama an kai ta diddun rahama Allah ya ba ta rahama ta kwanta ta yi bacci da daddare Allah ya ce waj'alna nauma subata Allah ya ce mun mai da dare ya zama wajen hutu ne gare ku yi bacci an haramta mata bacci an tince ku ta yi kwana 100 wai tana yi wata uku fa da kwana 10 fa wallahi ba addini bane duk abin da kaga an sa bawa ya sha wahala wallahi ba addini bane sannan duk abin da kaga an cire hikima a cikin sa ana yin abu babu hikima Ibn Qayyim yace ka tsaya ka gani in wannan abin an sa kai da suna addini babu hikima ciki ba addinin Allah bane duk abin da Allah ya ce ai da suna addini akwai hikima ciki sai dai arafahu man arafa wa jahila man jahila wanda ya sani da bai sani ba kawai Ibn Qayyim yake cewa kuma koda tawili aka yi yace wani khalat fi shari'ati bit ta'wil koda an shigar wannan abin cikin addinin Allah da tawili koda da tawili aka shigar da tawili cikin abin yace wallahi sai ka samu yau da gobe sai ya bayyana wallahi alazim ba shari'a bane zaka samu wani yazo ya daukan maka wani abu ya makala maka shi da sunan addini yana tawilin wasu ayoyi yana tawilin wasu abubuwa an gane ai yace to wallahi sai an koda da tawili shigan maka sai ya bayyana ba addini bane da ka fa shari'atu adlullahi ala ibadihi yace shari'a musunci adalcin Allah ne ga bayinsa wa rahmatuhu li khalqihi kuma rahamarsa ce ga bayinsa wa zilluhu fi ardihi kuma inuwar Allah ce a doran kasansa shari'a musulunci ba addinin Allah ba inuwar Allah ce a doran kasa da ba dan yanzu muna da addini ba yadda kake jin daɗin rayuwar nan ba za ka ji daɗin rayuwa haka ba ma duk da an sa kai sallar asbahi an sa kai sallar isha'i ranka ba so yake ba amma wannan fa shine inuwarka a rayuwarka a duniya Ibn Qayyim yace shine kuma hasken da masu hankali suke gane hanya da shi yanzu kaga mu da muke musulmai ba mu da wani shakka na 1% a 100% na cewa wai muna ganin lalime muke yi a'a ba wani lalime wallahi mu da muke mu akan hanya muke yi a'a ba wani lalime wallahi wanda yake ganin lalime yake har bai lalime ba amma mu na rantsi da Allah ba wani lalime da muke mu na rantsi da Allah mun kama fati mai ci ne ko kafara ba zan yi ba mu wallahi mun kama fatin ne kawai mu mai cin muka kama wani na ce maka wani wai a'a to ai lalime ake abin ne a'a mu mun hango ba wani lalime mun gani Allah ya nuna mana wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu kawai mu mun bi ba wani lalime da muke fa mu kawai mun kama hanya ne kawai ne ci ba wani shakka da muke da shi sa Ibn Qayyim yace duk mai hankali in yana kan addinin musulunci ya san akan layin yake in kana tunanin a ni ban hau layin ba kai ne baka layin mai kyan ka wala tabi'u subul din ka bi subul din ne ka dawo sunna zaka gane hanyar
za ka gani idan ka waral abu da yake kana musulunci kana ka suna za ka idan ka abu da yake wa hudahu yace kuma yace shiriyan Allah da Allah yake shiryar da bayan sai wanda ya ga dama wa shifa'u tam alladhi bihi da kullu alil ibn al-qayyim yace kuma shine fa maganin kowace cuta ka ibn al-qayyim Allah ya masa baiwa fa addinin musulunci wallahi shine maganin kowace cuta yanzu kai kana jin a jikinka cewa akwai wani abu a zuciyarka ciwon zuciya da yake damunka kana da shakka a ranka kana da kokonto a ranka kana da duk abin da zai damu zuciyarka da aka raba ka da shi hasada aka ce karka yi ghil aka ce karka yi haqd aka ce karka yi keta aka ce karka yi girman kai karka yi duk abin da zai dame ka a ranka ma aka ce karka yi da ka shari'a ta daidaita maka duk damuwoyinka ta baka maganin su da aka yi mai da ce kullu naqasin fil wujudi fa sababuhu min ida'atiha yace duk wani tawaya daga dan adam ya samu kowaye shi in kaga ya samu tawaya a rayuwarsa tawaya a addinin sa tawaya a mu'amalarsa tawaya a koma meye shari'ar musulunci ko addinin musulunci ya tozarta sai Allah ya nuna mishi tozarcin babu wani mutumin da zaka ga yana yin wani abu ba da sunan shari'a ce tace ba sai ka sama akwai abin shari'a da ya cire a wajen kuma sai ka samu yana shan wahala ne ibn al-qayyim yake cewa a wannan hadisin za mu fahimci wasu nuqatat wasu points masu girma yace na farko hadisin nan ya nuna mana ka'idan al-masalih wal mafasid ka kula in zaka yi hani ba muna da cewa annahi al-munkar ka je ka samu mutane ka tana barna a gidan ka tana barna a'a ka bi abun a hankali al-masalih wal mafasid ka bi abun a hankali maslaha mafsada ka bawa abun lokaci ka dinga tunani kaga me zai haifar ya abun zai kasance duk ka dinga wannan tunanin fa ba kawai daga ka ga barna ka je ka hau kan mutu a'a ko ga matarka wallahi alazim sai ka sa hankali annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana nana Hafsa ta shigo gidan Aisha annabi na zauna a ɗakin Aisha nana Hafsa ta dinga gaya wa Aisha baƙaƙen maganganu Aisha ce ta dinga zagi na ba za mu ce ta yi zagi irin abin da ka sani kai fa zagi ba fa a'a baƙaƙen maganganu annabi yana ji yayi shiru tace sai naga annabi na ji tana ta faɗa yanzu abin da Hafsa take abu ne mai kyau ko abu mara kyau mara kyau ba amma annabi a karan farko sai shu dan idan a karan farko annabi yayi magana abun fada zai kaure ne tsakanin annabi da Aisha da ita Hafsa din annabi sai ya kyale abin yayi shiru can da ya ga lokaci yayi da idan yanzu Aisha ta rama Hafsa ba za ta dauki abin ya zama bala'i ba sai Aisha ce sai annabi ya ce wai ki baki da baki ne Aisha rama Aisha ta rama tace kalma ɗaya na gaya mata wala ta juya ta fita kun gane karatun hadisin da mashhur mun san shi Abubakar Siddiq suna zaune da manzon Allah wani mutum yazo yana ta zagin Abubakar annabi yana ta murmushi wannan yanzu dan Allah munkar ne ko ba munkar ba annabin da ya ce Abubakar ya rama da yanzu an samu munkare kala biyu amma annabi ya shiru can Abubakar sai ya rama sai ga fuskar manzon Allah ta baci annabi tashi ya bar wajen can sai Abubakar ya ba annabi ya ce ya Rasulullahi mutumin nan fa kana zaune zuna ta zagi na murmushi ma kake dan na rama daga ka tashi kaman kai fushi sai ya ce lokacin da yake zagin ka mala'ika yana mai da martani a madadinka da ka dauki fadan zaka iya mala'ikan sai ya tafiyarsa yanzu kaga akwai abin da annabi ke gani a tinkaran munkar wanda Abubakar baya kallo shi yasa yanzu kai da ba annabi bane sai kai aiki da tunaninka ko iyalinka akwai abin da idan tana maka ba a take za ka retaliating ba kun gane karatun nan it's not everything you retaliate at a time akwai abin da malamai suna cewa idan ka batta da kanta ma ta kanta fada in ka mata fada zai zama ko issue ta yi abu ai ita mai hankali ce ba maukaciya ba ce ko kana ganin maukaciya ne mai hankali ka auro ai akwai abin da idan ta yi baka kula ta ba can sai da ce wallahi baban wani ɗazu na abu na san ba daidai ba idan Allah kai haƙuri ba zan saki ba ya fi da ka sa baki ku yi faɗa ko ka gane karatun da haka akwai abin da munkar ne amma you must use your brain ka yi aiki da kwakwalwarka brain work kwakwalwarka zama tana aiki kafin inkarin munkar sannan ibn qayyim ya ce akwai maqasid shari'a akwai manufofin shari'a da muke koya a wannan hadisin sannan kuma akwai nuna mana shari'a tana ɗaura wa mutum abu ne bit takalif shari'a tana ɗaura mutum abu idan yana da wusi'i idan abu ya fi ƙarfinka to Allah yakan ɗauke maka yanzu shi wannan mutumin da
bai san ba a fitsari a masallaci ba ya zo ya yi, kaga a rashin sanin wannan hukunci ba mukallafi ba ne, don annabi cewa ya yi a ɗebo ruwa a zuba, annabi bai ci a dake shi ba. Daga baya sai manzo Allah ya kira shi ya ce kaga wannan masallacin ba a yi shi don fitsari ba, a lokacin ne annabi ke karantar da shi ɗazu kenan bai sani ba. Shi yasa ana so ka ba mutum uzurin kaga yana abu da sunan bai sani ba, kada ka ce yanzu kai dan wannan hukuncin ma a shari'a baka sani ba kuma da shekarunka, a'a zai da shekarun nasa bai sani ba. Umar dan Khattab Abu Sa'id al-Ashari ya zo ya buga kofa ya juya, sai Umar ya ce ina yake, ce a naji manzo Allah ya ce ka buga kofa sau uku ne ba a fito ban juya, sai ya cikume shi ce ka kawo min dalili. Umar bai sani ba, ko kun gani? Sannan kuma akwai ahamul masalil ma'ati biha fi shari'a, akwai abubuwan da shari'a take da kula da su mafiya muhimmanci guda biyar. Duk shari'ar musulunci ta gina masalih ɗinta ne kan abu guda biyar. Na farko hifzuddin, kiyaye addini. Abin da yasa fa shari'a ta zo kenan, ta kiyaye addini, shi yasa aka hana shirka. Na biyu hifzun nafs, a kiyaye rai, shi yasa Allah ya hana kisa. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما وكتبنا عليه فيها أن النفس بالنفس كيا يري. نوكو العقل كيا يهنكلي شيسا أكا هنا مشاي شاي أكيا يمن هنكلي. نهدو حفظ المال كيا يدوكيا شيسا أكا هنا مساتا kada ai sata aka ce na a kiyaye dukiyar mu. Na hudu annasal wal arad, a kiyaye mana tsatsan mu shi sa aka hana zina da mutunci. Shi wannan mutumin yanzu ka kula a wani category annabi ya tsare masa, a wani category nawa na faɗa? Biyar. Barakallahu fika. A kiyaye masa rayuwarsa, dan kaga sahabbai sun tasan masa fitsari fa a masallacin annabi fa, annabi na zaune in yanzu suka kama shi ka san me za su yi? Yau to su ma fa suna nan, komai zai iya faruwa, an gane? Masani bacci kake yi? Lissafan guda biyar din maqasid abin nan misali mura'ati biya fi shari'a. Okay, ta kasa ka dauko? Aha. Wallahi ga shi sa naga alama ai. Man sani taimaka masa. Akwai lafiyarsa. Ba ni ban kira lafiya ba. Sai dai wani karatun daban ne, kasu ilimin da yawa. Kuna kira lafiya? Malam Abdulrahman akwai lafiya a ciki? Aha to. Irdihi tare da mene? Al-irdu wan nasal zaka ce. Al-irdu wan nasal, tsatso da mutunci. Allahu al-musta'an. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Addini, nafs rayuwarsa, aql kwakwalwarsa, barakallahu fi. Ma dukiyarsa, a tsatsal an-nasal wal ard. Kai masha Allah, waye zai kunkume mai tamu? Na'am, bismillah. Addin, al-aql, mal, nafs, an-nasl wal ard. Shikenan mutuncin ka da dukiyarka. Wannan duk zuwa shari'a, wannan abin da take kiyaye kawai. Babu wani abu da shari'a ta zo ta kiyaye in banda wannan abu guda biyu. Duk wani abu daga shari'a ta ce kar kai kaza, kai kaza, kar kai kaza, cikin wannan biyar din ya fada. Bai fita biyar din nan ba, an gane? Akwai abu na gaba Ibn al-Qayyim yace a wannan hadisi akwai abin da zamu fahimta, wanda kaida ce ma yanci mun santa ko, cewa dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Wannan kaida ce mun santa, kaida usuliya ba, muna cewa wai dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ana so kullun a shari'a ka dinga gabatar da dar'ul mafsada, tun kuɗe ɓarna shi ake so ka fara kafin ka janyo amfani. Kun gane karatun? Ita ɓarna ɗin tukuna ka ture ta, sannan amfani ya biyo baya. Yanzu ka ga manzon Allah ya hana kar a yi ɓarna ne farko. Yanzu ka ga yi annabi da ya ce kai kar ku yanke masa fitsarinsa ya ɓarna ce. Annabi ya gabatar da tunkuɗa ɓarna tukuna farko, kafin nan ne fa sai an tunkuɗa wacce ɓarnan maslahar lafiyarsa na gaban shi kar ya samu damuwa an yanke mai fitsari, na maslahar kar ya babbata masallaci duk za ta biyo baya. Akwai lokacin da idan ka fara kokarin maslaha ta zo barnan ma karuwa za ta yi. Malanas an fahimce ni? Yawwa. Sannan An-Nawawi a cikin Al-Minhaj, shaidin da yawa sahih Muslim juzu na farko shafi 191
yace a wani hadisin akwai dafu azami darrain bihtimali akhaffiha. A hadisin muna fahimtar ka tunkuɗe idan barna guda biyu suka haɗu, wannan barna ne wannan barna ne, to ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe mafi girma wajen ɗaukar ƙaramar ya zama tana yiwuwa. Ko fada za ka aikata, shari'a ta baka wannan daman. Abu ne guda biyu dole sai ka yi su, wannan dole ne sai ka yi su. Ko dai ka yi ƙarya ka fita a halin da ka shiga, in ba ka yi ƙarya ba za ka yi zina. Ƙarya haramci ko ba haram bace? Zina haramci ko ba haram bace? Wane kamata ka yi? Yawwa, an gane karatun. An gane karatun. Mutum ne ya kama ka, ya ce ga nan mace, ko ka yi zina da ita, ko ka yi luwaɗi da wannan tsakanin biyu sai ka zaɓi ɗaya, in ba ka bai ya kashe ka. Kun gane ka? Ba gwada kisan ba? A kisan ba gwada, ina ce kamar gwada kisan ko ne? Mun gano gani Ibn Qayyim. Haka ne Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma juzi na fari shafin 324 yace dafu azamil mafsadatayn, shi kuma yace tun kuɗe barnoni biyu bihtimali aisarihi ma wajen ka dauki mai sauki. In barna biyu ta taso, wannan barna ce wannan barna ce, amma to shari'a ta baka dama ka tun kuɗe babbar ka aikata karamar. Dole sai kai biyu, barna ce biyu dole sai kai daya, amma wannan muni ce, wannan tafi muni. Kai dauki mai dama daman bar waccan babbar. Malai Isa, an gane karatun? To ya zan yi, barna ce duka biyu ta taso min, kuma dole sai kai daya, dole sai kai daya, to ka dauki mai dama daman kai ka bar mafi munin. Wannan kaida ce a cikin wannan hadisin muka fahimta. Yace wa tahsilu azamil maslahatayn bi tarki aisarihima, kuma ka cimma amma a babun maslaha biyu ta saso maka, wannan karama ce wannan babba ce, a babun masalih kayi kokari ka aikata babba ka bar karama. Malam Sa'idu, ka gane yanzu karatun? Wannan kaidar dan bayyana min ita inji ta Ibn Hajar guda biyu a waje ɗayan nan. Misali na farko, karmani guda biyu sun taso, to kai kokari ka tunkuta babban aikata karama. Jayyid. Kuma ko da a ce dole in baka aikata mafi karancin ba za ka iya fada zuwa babba. Na yi wannan magana ta farko, jayyid wallahi. Biyun kuma maslaha ne guda biyu. Jayyid. Ɗaya karama ɗaya babba. To kai kokari ka aikata babban kamar karama. Jayyid wallahi, shine kawai ka'idar. Yanzu an fahimci maganar? A babun masalih wanne zaka dauka? Azamiha. A babun mafsada wanne zaka dauka? Aisaruha. A babun maslaha aikata babba, a babun mafsada in ya zama dole sai kai maslaha biyu, dole sai nayi biyu ɗaya tsakanin biyu ne dole ne, to dauki babbar. Kada ka ce a to bari dauki karamar anan ma, a'a na dauki babbar. Aikin lada ne ayi ko? Yau a babun mafsada fa dole sai nayi ɗaya tsakanin biyu, dauki karama, shikenan. A babun masalih wal mafasid, malamai suka ce shari'ar musulunci ta zo ne da nuna mana irin wayannan ababan. Daga misali, Allah madaukin sarki kuma sauki yake so ya sama mana duka a koman mu, sauki ba a so mu sha wahala. Suratul Nisa ayat 165, Allah ya ce rusulan mubashina wa munzirin. Allah ya ce na aiko muku manzanni masu bishara masu gargadi, li Allah yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan saboda mutane kada su zama suna da hujja akan Allah bayan zuwan manzanni. Da haka sai Allah ya ce munzirina mubashirina wa munzirina, suna hana ku barna, suna muku bayani akan masalih. Yanzu kaga mubashirina bil masalih, munzirina bil mafasid, kina an samu maslaha wa mafsada. Muhammad kallo ka fahimci ayan nan sosai fa. Aina muka cire maslaha a cikin ayar? Aina muka cire maslaha da mafsada a cikin ayar? Rusulan mubashirina wa munzirina. Maslaha tana kan wace gaba? Mafsada tana kan wace gaba? Barin rusulan mubashirina wa munzirina. Iya nan ma ka tsaya. Aina aka samu maslaha, aina aka samu mafsada? Mubashirina tana tafiya da maslaha, munzirina mafsada. Kun gane wannan? Da muna akan al-masalih wal mafasid. A suratul anbiya aya ta 107, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan
Allah ya ce wa aiko ko ya ma'aikin Allah sai ka zama mai jin kai ga dukkan talikai. Idan ba ku manta ba, waye zai tuna mana maganar Ibn al-Qayyim na ɗazu da na faɗi cewa shari'ar musulunci ta zo ne ta cire mutane daga cikin ababai guda hudu. Na faɗa ba, muka ce ba a yadda ka cire mutane daga al'adil zuwa ga aljur ba. Ta zo ne ta tabbatar da adalci, ta tabbatar da rahama, ta tabbatar da maslaha, ta tabbatar da hikima. Abu nawa na faɗa? Hudu ba. Wannan su ne muka ce abin da shari'a ta zo ta tabbatar. Wancan muka shari'a ta zo ta kiyaye abu biyar, ta tabbatar da abu hudu, ta kiyaye abu muka da ya zama nawa? Tara. Kawo za ka yi kamun guda taran duka? Ba ka iya ba? Hudu daban su ne muka ce ta zo ta tabbatar abu hudu ba? Ta tabbatar da al'adil, ta tabbatar da al-rahma, ta tabbatar da al-maslaha, ta tabbatar da al-hikma. Hudu. Ka rubuta? Ka rubuta? Yawwa. Ta zo ta kiyaye abu biyar wadda su ne alimadu ya ba mu ansa, malau su ya ba mu ansa, waye ya ba mu ansa. Ta tabbatar da abu hudu, ta kiyaye abu biyar. Kowa ya rubuta? Al'adil, al-rahma, al-maslaha, al-hikma. Abu hudun kenan. Biyar kuma hifzuddin, hifzun nafs, hifzul aql, hifzul mal, hifzun nasl wal ard. An fahimci yanzu mu ce? To kaga yanzu a wannan hadisin wa ma arsalnaka illa rahmatan, kaga mun same shi ar-rahma ai. Ko mun gane karatun? Suratul Maida aya ta 6. Allah ya ce ma yuridullahu liyaj'ala alaykum fid dini min haraj. Ubangiji bai so ya ga ya samu hukunci cikin addinin ku ba. Nan me muke tabbatarwa abu guda hudu na bayan nan? Allah bai sanya muku hukunci cikin addinin ku ba. Al-adl ne ko ar-rahma ko al-maslaha ko al-hikma? Al-adl, barakallahu fika malam kudu. Allah bai zo ya samu hukunci ba. Da haka abinda Allah ya muku din adalci ne, ya san za ku dauka babu hukunci a ciki. An fahimce ni? Cikin suratul Nisa aya ta 28 Allah ya ce Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Ubangiji fa yana so ya sassauta muku ne. Shi yasa halitta dan adam ma mai rauni, kar kai magana. Waye zai yi magana? Me wannan? Ar-rahma, barakallahu fika. An gane mala, kuna gane karatun? Suratul Baqara aya ta 183 zuwa 184 da Allah ya magana akan azumi, sai Allah madaukin sarki ya ce wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A farkon musulunci idan ka dau azumi, za fa ka iya yin azumin, za ma ka iya. Sai Allah ya ce in ka ga dama ka bar azumin ka ma ci tuwanka. Me yake so a tabbatar anan? Na'am? Maslaha. Farkon musulunci Muhammad Kwalo. Farkon musulunci. Barakallahu fika, yanzu na fahimci karatu. A'a, hikima dai. Ai farkon musulunci aka ce karka ci tuwo gaba ɗaya, wani zai fasa musuluncin gaba ɗaya ma ai. Zai ce ya fasa addinin duka. Kamar ai shan giya ne ai. Aka ce wala taqrabu salata wa antum, ba hikima bane ake mana a hankali. Umar ya ce kai Allahumma bayyana fi amri bayanan shafiya ko bayani shifai na wata riwaya. Kaga ai hikimar Allah ne na ku yi azumin in kun ga dama ku ci tuwo, ku yi azumin ga dama ku ciyar a farko daga baya. Aya ta 185 sai Allah madaukin sarki ya ce kawai shahar Ramadan an yanke hukunci, amma a cikin ta ma still akwai inda za mu cire. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Kai ka bada ansa, waye zai iya me anan? Barakallahu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka ce wanda yana da bai da lafiya. Aka ce yanzu baka da lafiya sai kai azumin, ba tausayi ai. In za ka yi tafiya aka ce kuma sai kai azumin, babu tausayi. Mun gane wannan a suratul baqara aya ta 87. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alimallahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Me anan mantaki? An ba ku dama da ka san a da ayin ka kuskura aka sha ruwa ka dan kishin gida ba kai ba iyalinka. Umar dan Khattab sai je tara da iyalin shi, zo ya ce ya manzo Allah halaktu, annabi na halaka. Manzo Allah ya ce me halaka da kai? Ce ya manzo Allah nayi bacci kuma na tashi a bacci na tara da iyalina. Sai Allah ya saka da uhila lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. Menene anan? Maslaha. Jayyid, naji daya. Wa yake da sabanin wannan tunanin? Maslahatul umma. Maslahatul umma. Rahma, barakallahu fik. Hujja, kowa ya dan mai elaborating inji. Yau jayyid mumtaz, kai kuma fa?
to ai cewa maka ka'idar da farko idan ka tara in ka kuskura in baka yi bacci za ka tara da iyalinka amma in kai koda gengedi ne kai da iyalinka kuma sai gobe da daddare sai Umar dan Khattab yayi bacci ya tashi kuma ya tara da iyalin shi sai Allah ya saukar da wannan ayar magana ta gaba tana kan hanya kar ma ka canza ka bi maganar shi ya hatima da ihtimalain duka sai dai kawai na so ka bude kwararka ne kadan maslahatul umma ne amma kadan wani bayani da zai fito da yanzu kaga shi yayi bayani da ya dan fito da bayanin shi fili kadan wani ko wani zai taimaka masa yadda zai ba mu maslaha ne maslahatul umma ne cikin ayar na'am aka bayani yawa barakallahu fika haka ne barakallahu fika an taimaka maka maslahatul umma akwai hadisin da ke cikin jami'ar Tirmizi kitabu tahara babu ma ja'a fil bawli yusibul ard hadisi na 147 abi huraira yake cewa manzo Allah ya ce inna ma bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin manzo Allah ya ce an ture ku ne ku zama masu sassauta al'umma kada ku zama masu tsanantawa me muke fahimta a wannan hadisin malam me ka fahimta a wannan inna ma bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin me ka fahimta a wannan hadisin a wannan maqasid namu guda hudu inna ma bustum muyassirina an turo ku zanto masu sautawa ar-rahma barakallahu fika ku zan masu rahama ba kuwa ma ya shiru na kallon kawa wannan riwayar da muka karanta asali ma kesin hadisi ne sa manzo Allah ya faɗi wannan dan mu gane cewa mu zan masu tausayi riwayar da ke cikin bukhari na wannan hadisin hadisi 220 abin da yake cewa manzo Allah yake Abu Hurairah yake cewa qama arabiyun fa bala fil masjid wani balaraban kauye ko ana zaune fa da manzo Allah ana zaune ana hira kawai sai tashi kuma gefe tsula fitsari fatanawalahu nas a wannan riwaya yace mutane cikumo shi suka yi kamo shi sahabbai suka yi a hannu fa qala lahum annabi sai ce a kai da uhu ku kyale shi wa hariqu ala bawli sijlan min ma'in shi fitsarin sa din ku je ku nemo guwa ku cika da ruwa annabi sai ce fa inna ma bu'ithtum muyassir wa lam tub'athu mu'assirin wannan hadisin akan ma wannan hadisin bawl arabi ne annabi ya faɗe shi a wata riwaya manzala ya ce yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru abu nawa muke dauka wannan hadisin yassiru wala tu'assiru bashiru wala tunaffiru abu nawa man sani abu hudu ba to me da me za a iya cirewa to me aka cire anan yassiru sassau yassiru wala tu'assiru hikima ku sassauta wala tu'assiru kada ku tsananta kuma kace mun me a'a mu gama farkon karka mun tsallake yawa yassiru wala tu'assiru rahama ba ku zama masu sassauta kada ku zama masu tsanantawa bashiru wala tunaffiru fa masu korewa shi fa yau albishara din ya za a yi bishara bashiru wala tunaffiru barakallahu fika shikenan bakar ka bata lokacin ka da yawa karin barka ci kuma an ji ba kadan kamun a dungure kina hadisin abu ne muka cire biyu ba na farkon yassiru wala tu'assiru ar-rahma bashiru wala tunaffiru al-hikma kenan ar-rahmatu wal hikma annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ta'lamu yahud anna fi dinina fusha wata riwaya manzo Allah yake cewa mu fa muna so yahudawa su sani a cikin addinin mu akwai yalwa inni ursiltu manzo Allah ya ce ni fa Allah ya tune bi hanifiyatin samha da addini mi kakke samha mai sauki wa ya fahimci wani abu anan akwai abin da ka fahimta a kai magana da yawa ai ka bar wani ma yayi magana mana wa ya fahimci wani abu anan an turo ni da hanifiya mai kakke addini amma samha mai sauki me aka fahimta anan rahama aka fahimta jayyid addini mai sauki raku ya fahimci rahama wa ya fahimci wani abu kishiyar haka addini samha mai sauki hikima an ƙara fahimta hikima a ciki na'am wa ya fahimci wani abu daban kuma al'adil ka fahimta a ciki barakallahu fi wa ya fahimci wani abu daban shi ya tana da adalci shi sa ta zo da sauki ba adalci ta aka samu sauki sai me kuma aka fahimta a ciki
maslahatul umma yasa da sauki ko tana da sauki. Malamai suka ce dukka wannan abun guda hudu hadisi ɗayan nan ya hada shi. Wannan abu hudun dukka hadisi bi hanifiyatin samha, miƙaƙƙen addini mai sauki ya hada komai, ya hada maslaha, ya hada rahma, ya hada adil, ya hada hikma, komai yana da sauki. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka